da ayyukan da zan farkon faruwa Allahu kai nake sawa garkuwa kai kadai kake sharan damuwa yau so nake na wage ya kuma uwa kai ne ka ba mu rai kai mana lafiya alhamdu rabbana mu maka godiya dan Fatima ka kara mana juriya daga zamani mu narke a uwar uwa Allah da do salati gun shugaba adadin da furci bai furta shi ba dan da shi ba da duka ba mu samu ba samuwarsa ce ta samar mana rayuwa shirafa usai da ku za a haye hawa in dai ka bar su wallahi kana ruwa kuma gaida duk sahabu maza garkuwa san ba su tura su ga kaha a damuwa maula ya sheku tijjana abal abbas ta kamar mu kai da barhama bayi niyas nasisa shan muhammad mun zube a gas baban mu kai kake sama na nutsuwa Ummal Hassan Husaini ki ta yarda ni cuta ta zuciya ta sa magani barwanki Fatima ni ki rufa mini kin ji umma kar ki bar ni cikin dimuwa me san ki Fatima baya ta gumi ke ce jini da tsokar dan Hashimi matsayinki ya fi karfin mai tsegumi ke da hake fadawa ya kuma uwa rayuwar da babu ke ta zama imuwa nutsuwar da babu ke ta zama zautuwa aikin da babu ke shi ko wahaltuwa suturar da babu ke na tsaraituwa arzikin da babu ke na talautuwa saukin da babu ke ya zama damuwa tsiran da babu ke mutuwar mutuwa ƙaunar ki ce kaɗai asalin rayuwa sai an rike ki ne za a ga ƙaruwa na kin zamo maganin duka damuwa kin ɗauki ɗana na kuma kin uwa kin ɗauki nauyin halittu bai ɗaya ke ce kaɗai madubin duka duniya ke ce sanyin idan jagora ɗaya ke ce da ke da shi ba a rabe ɗaya inda ka ɗau guda baka da ko ɗaya kaina nake kaɗai ce hanya ɗaya kowa ya bi ki zai kare lafiya jirgin kishi za mu hau ya zahara ga abun hawa matafi me zai jira ɗaga uwar shuwa zai masa takura kuma mu akan kisan ba ma jinkira ya asali asalin asali yar munzali tar imam ali mai kwalkwali sirkin adali san dai dan kwarai mai ƴaƴan kwarai shugaban zakirai tarwatsa kafirai akan ku mun sai da rai ba ma damuwa tunda dai ga uwa mai baiwa ƴaƴa ruwa ya kara mana shakuwa ke ce kololuwa na samun samuwa a same ki wadatuwa a rasa ki talautuwa a soki azurtuwa a kiki tsiyatuwa yanta mu da yantuwa ƙara mu da ƙaruwa haska mana rayuwa mu dore a hidimtuwa zinariya batula ya sa jida sannin ki hashima yar babban gida da mukarki babu ko an bi gida gida wane mutum ya riske ki farar uwa matsayinki ya fi karfa sanya yake ga dai rijalu kullum a faɗa suke in ka faɗe ta nan can faɗi take ajiyar ilahu ce na uwar uwa ya umma rayuwa ta batawa ba nafsi bidaki ummi yar shugaba ruhin da babu ke ciki bai kyautu ba ke ce shiru da motsi kuma garkuwa haka mai tarbiya na bata ramako ta je biki mata sun zama yan rako sai ta suke kayan nan da kika sako mu ma muna son irin su yar uwa kuntuba nan Fadima ta ce musu to an gama sharadi ku yarda Allah ɗaya ne kuma annabi Muhammadu sannan shi kuma manzansa ne shi kenan ba damuwa
sai matan suka shigo islamiya, suka gane Allah da annabi kulliya. Ta ba su kayan dukansu gaba daya, sun warwara shi kwana da ɗakaruwa. Gaishe ke ce akwai ta cikin akwai, ke ce shiga kuma ta cikin shiga, ke ce fita kuma ta cikin fita, ke ce gani ta cikin gani, ke ce isa ta cikin isa, ke ce gida kuma ta cikin gida. Ya tafiya asalin tafiya, tafiya babu ke mu babu mu, a zama babu ke mu ma babu mu, aiki in babu ke mu ma babu mu, uzuri babu ke mu ma babu mu, zance babu ke mu duka babu mu, nazari babu ke ce musu babu mu, tawaga babu ke mu ma babu mu, jalabi babu ke mu ma babu mu, dafa'i babu ke na babu mu, na a gaida ke ni na ji da ke, ni ne na rike fatar rike na fake, ta bege na ake na ni roƙo nake, fata na ni da ke kusancin mu ya sarkake, sai in mace ake in narke ake, kuma ce ni naki ne, mai ƙaunar ki ne, mai hidimar ki ne, mai biyanki ne, mai kula bucinki ne, mai san ƴaƴanki ne, mai sai da la'ambiya ne kabir mai sanki ne.